Kina so kamar ki shiga makaranta haka ko a koya a zo a koya miki a zo a koya mun kawai a ke ma kin san ban bari wani kato ya kalle min mata ina amarya yayi bayan sai dai yalla tana yiwa in samu wani makawo haka kamar almajiran nan masu yawo su yalla dama daman su in kin gane su ke ki tako su yalla su suna koya miki amma ni bayar da wani kato ya zo ya kalle min ke dama akwai wani makawo ke biyo a bara kaga sai kai mushi magana ko a to babu laifi yanzu dai na baki abun ga in kin gane shi sai ki ce ni na bada umarnin ke gane ni na bada umarnin ya koya miki karatu to me gida ni na bada hanya to babu koya miki karatu to amarya ni eske ba koma zan yi kasuwan nan ba to me gida amarya subhanallahi ya girgo aba mun Allah ya girgo wai garin ka ko ban mutane ne wai ha akwai mutane tso sauri dai gare ka kana matsa mu da kai kace wanda an ka shaki ah subhanallahi ya girgo ina jana magana ina ke magana nan wai wai ajiya aja na gode gaskiya makaho eh wai ka iya karatun qur'ani ah karatun qur'ani sosai manja kai barin fada miki aljannu ma muke kawar da su karatu ashiya makaho aljannu warai ko aljannu muke kawar da su karatu to ina so a koyar da ni aha ai kaman ke sauki ajiya da ka ta gama da yaran ga ina so kai zo nan muri kai anya shegen kan ga anya wanga dan dana na kaga kai baba dan dan ka nawa kana labuda kurai wanga kai yanzu kana jina eh ina kake gani je gida ka ce maji kamar kai ina fada makai saka miti fada mi fada makai sheje zan ina shike haja eh makai ina kike gani wai ya nuke ka ce falawa muje ah ba nan bane ba ba nan ne ba eh haja ina hanya bismillah zanna nan ga eh to yayi ajiya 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 sannan ki da yawa ya gari wallahi dama karatun qur'ani da ko eh ajiya ki sauran ki kawai kin safti aha sosai ma kuwa to yanzu ki ba nan nan ki gashi ajiya ajiya gaskiya ajiya mijin gana ki na kula da ki to tana za mu fara ajiya to do abun da na fada ki ma yake ba kuma kina fada kina kama to lallabo na lallabo lubus nan lallabo nan lallabo lubus warai kwaja nan lallabo nan lallabo lubus lallabo nan lallabo lubus nan lallabo nan lallabo lubus ajiya kina kashe ta ina ma muke nan lallabo nan lallabo eh ba shi ke nan lallabo nan lallabo lubus nan lallabo nan lallabo ya kina kashe na ajiya ajiya ina hannunki nan lallabo nan lallabo lubus nan lallabo nan lallabo lubus wai wallahi na ajiya kina kashe ni wallahi ajiya mutsa baki nan ga samu matsala in mai gidan zuwa huda mishi mawala kawai kike masa kin sauke to babu dawo har mun sauke har mun sauke to babu dawo in mai gida dawo zan huda mishi eh kike mun sauke izubi izubi da aka ce ku mun sauke eh ina Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya san dawo. Ya wa. Ya wuto kai. Ina ga jama'an da nan dai. Ngane ne. Kai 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 kai. Mai gida Albu Shirinka. Yawa Albu Shirinka. Goro goro goro. Mai gida na samu mai karatu har ma kai dai kwantar da hankalinka nan lallabo nan lallabo lubus
wanga shine karatun da koyar lallacin san malami gaskiya yayi kokari to in yazo ki ce mishi in yazo kake ga mai ina nan ina ciki ni na ta in kwanta kin to babu damuwa ku ci gaba ya dawo ku ci gaba da karatu to baka da damuwa mai gida In ka taka ta maji ta makka yana garefu yau babara wallahi ga babara ajiya assalamu alaikum amma alaikum assalam ina ganin garefu wannan ku kai mallan makaho malka nazo ba ta nan bane ba to ina hanya ga hanyar nan ajiya hannun naki ne wanga to buru ba ganin ga manya suna jin dadi suna barin mu wallahi sanni sanni to ba ma dole ba dai ba takalmi kai wajen ku ga a ba nan ba haka ne yawa injin dai mai gida ya tai kasuwa mai gida ya tai kasuwa tun da zu aiki ya kyau gaskiya gaskiya kuwa ja yawa ko karatu mai muhimmanci aha kware ku to baki na mun katsajiya lallallabolus to kanun ki baki nan ne ku baki nan ne to Sinan zo gara aja. Ai yau shuwa za ai. Allah shuwa za ai. Tai. Lallallabolus. Taw. Nallallabolus. Wayo wazaki. Haja kira kashe ni wallahi. Wallahi gaskiya manya ga suna jin dadi. A ce a aje babban mace hakan ga a gida. Aja. Eh? Aja. Eh? Ce gaskiya wallahi kin ware fahimta. Ai zukan mun sabji. Aha. Kware kwa ja wanda ma zanna ma yadda an sa wando. Eh, kware kwa. Wallahi kin ware fahimta ina hannun ki. Gashi. Nallallabolus. Nallallabolus. Aja dakata. Ina gashi. Eh, mai gida dai ba mun gashi jiya. Shi mai gidan. Eh. Allah ya tsine masa albarka. Yo, shi mai gidan. Shi mai gidan Allah ya tsine mai